an gwabza sun yi ragas, an watsa sun bi gari da kallo garin mu da dis. Shamuwa bana ba harka an ture an garwa haya haba kai. Sun dauka mun ci kasa kuma mu da Allah mun fi kusa. Ko me za su faɗi mana ƙarya ce ta burwa haya. Sautin ganga na jiyo har waccan shi ta biyo. Idan na ce muku an ci gari da yaƙi jarumai na tuno, kifi ke jure iyo hanyar kogi na biyo. Ko da ma na ji an yi batun ka kofi randa na tuno, a sha ruwa a koma aiki kan wuri. Hutu ba namu bane gwanja, mu je zuwa kawai. Sarki Allah ka hana mu guda daya, ka ba mu guda daya, ka raba mu da yan daya. Inda wake zan dauki guda daya, in kyala gaba daya, da zan yi da gujiya. To bara ku ji gujiya ba kanya ba kuma kankana ba gwanda ba, haka shi wuri ba saba ce ba azantuwa ba sata ba. Haya haba turmi ya tashi saki a banza, a banzazza. Talaka ya girma sarki a banza, a banzazza. Wai dan kaska ta zagi kifi a banza, a banzazza. Daki babu murfi a banza, a banzazza. Barazana babu karfi a banza, a banzazza. Ba yabo babu fallasa haka suke gaya mana, kaf a cikin su banda Allah ba wanda ke mana. Kai ashe ba wani wanda ke mana. Aikin bai kai haka ba, Allah ke kai shi gaba. Lai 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 mun ci gari da yaƙi wari yari. Aikin babba da jaka kullum ɗauka da saka, barke shi ne ajalin ka mugu taririyari. Mugu taririyari. Allah kora mana yan adawa haririyari, sannan ka hana mana yin dagawa haririyari. Kullum bi ta zaga gari da cewa a nan mun hada saura tilawa. Aikin bai kai haka ba kuma mu ma ba mu san haka ba, daga kaji an ce horon alhaji mu ne rainan ajiya.